قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن يحيى بن عبد الرحمن ابن حاطب أنه اعتمر مع عمر بن الخطاب في ركب فيهم عمرو بن العاص وأن عمر بن الخطاب عرس ببعض الطريق tafiya suke sai aka je aka sha dare sai aka kai wani wuri sai aka yada zau aka sauka za a kwan wajen qariban min ba'd al-miyah kusa da wani wajen ruwa fahtalama Umar shi sayyidina Umar yayi mafarki sai fitar da mani ba wanka ya kama ba wa kad kada an yusbiha gashi nan kuma dabda awayi gari ay sallar asuba falam yajid ma'ar rakbi ma an ya bincika a cikin taron da ake tafiya din ba wanda ke da ruwa balle limu shugaba ya wanka ko ya wanke tufarsa faraki ba hatta ja alma sai na Umar ya hau abin hawarsa yayi tafiya sai da ya je wajen ruwa bai ce wani je ka debo min ruwa ba wani je ka wanke min rigata ba wani a'a da kansa ya tashi ya tafi faja'ala yaghsilu ma ra'a min zalika al-ihtilam sai wanke jikinsa ya wanke tufarsa hatta asfara sai da gari ya waye فقال له عمرو بن العاص شي سيدنا عمرو بن العاص يجي أصبحت ومعنا ثياب يا خليفة يا سيدنا عمر أي غري يا واي منا da tufa kace ka fada min mana da dauko ma ta tufa dai ai sallah daga baya ma wanke maka wannan tufa fada'a thawbaka yuksan ka bar tufan ka za a wanke maka muna da tufa fa qala umar ibn al-khattab sai ce wa ajaban laka ya amr ibn al-as wa ajaban laka yace mamakin ka kai amr ibn al-as la in kunta tajidu siyaban afa kullu nas yajidu siyaban in kai kana da riguna da yawa kowa ke da riguna khalifa rigarsa ɗaya ce wallahi law fa'altuha lakanat sunna da nayi haka da ya zama sunna aghsilu ma ra'aytu wa andahu ma lam ara zan wanke abinda na gani inda ban ga komai ba ina shakka ko kwanto sai na yayyafa to an ji sayyidina Umar yana mafarki kenan ko qala yahya قال مالك يتي إمام مالك يتي في رجل وجد في ثوبه أثر احتلام متن يجا ألاما مفركي أتكن تفر سمانا مني كينا ولا يدري متى كان bai san yaushe ne wannan tufar da aka samu mani a cikin wannan tufar ba ya dauko riga ko ya sai ga rigarsa da mani a ciki bai san yaushe mafarkin ba bai sai to ya zai matsaloli guda biyu na kansa zai yi wanka ya rama wace sallah wannan mani tun shekaran jiya yake tare da shi ko kuwa jiya ya shirye to sai imam malik ya ce wala yazkuru shay'an ra'a fi manamihi mutun ya ga mani busasshen mani a cikin tufarsa amma ba zai iya tuna yaushe mafarki ba kala sai imam malik ya ce liyaghtasil min ahdathi nawmin namahu sai wanka yaushe ne karshen baccin da yayi to sai wanka da wannan lokaci wannan karshen shekaran jiya yau to sai ce yau da asuba ko jiya da daddare babbancin da yayi mai yiwa mafarkin ran da aka yi kenan to sai ya wanka shine zai rama wannan sallah sai ya wanke tufar da ya sa wannan lokacin fa in kana kad salla ba da zalika an-nawm falyu'id ma kana salla ba da zalika an-nawm sallan da yayi bayan karshen baccin da yayi ita zai rama min ajli anna ar-rajula rubbama ihtalama saboda mai yiwa mutum ya mafarki wala yara shay'an baya ganin komai waya rama wala ya talib mutum zai mafarki ya ji daɗi ya komai amma mani bai fito ba mutum kuma zai mafarki bai ma sani ba mani ya fito ya sai ya ga mani fa idza wajada fi thawbihi ma'an fa alayhi al-ghusl in ya ga tufattasa da mani a ciki sai yayi wanka wa zalika yace abinda yasa imamu malik imamu darul hijra ya bada wannan fatawa anna umar ibn al-khattab أعاد ما كان صلى لآخر نوم نامه sallan da ya sake ita ce sallan da ya yi bayan ƙarshen baccin da ya yi walam yu'id ma kana qablahu bai sake sallolin da ya yi kafin wannan baccin ba ai an ga hujjan fatawan imamu malik kenan ko